Daga cikin waɗanda yake wato za su ajiye azumi saboda larura ta wucin gadi, akwai mace mai ciki ko ciki yaro saboda yawan amai da harawa da kuma wato ganin jiri, to shari'a ta bata dama ta ajiye azuminta. Sannan akwai wanda kuma ta kusa haihuwar, cikin na bata wahala, ba za ta iya yin azumi ba saboda wato wahalar rashin lafiya ko laulayi. A nan laulayin iri biyu ne. Idan laulayin nata ne, ita ce bata da lafiya, ɗan tayinta lafiyar salau, to an bata dama ta ajiye azuminta. Idan ta haihu ta yi ƙarfi, ta biya azumin kwanakin da ta yi ba ta azumi a cikin watan Ramadan, babu ciyarwa a kanta. Amma idan laulayin ba nata bane, na jaririn ne ya sanya ta sha azumin, to idan ta sai ƙarfi za ta yin azumi, za ta biya azumin da ta sha, sannan kuma ta ciyar. Sannan mace ta biyu, mace mai shayarwa. Idan mace mai shayarwa ce, in ta azumi, ɗanta ba zai samu wato nono isasshe ba ya sha, kuma watakila babu kuɗin da za a sai madarar a taimaka ma nonon nata har yaro ya ƙoshi ya yi lafiya, to an bata dama ta aje wannan azumin. Idan azumi ya wuce, to za ta biya azumin da ta sha kuma ta ciyar. Wanda bai da lafiya, yake ciwo, yake janta, ko kuwa yake da rashin lafiyar da zai sha magani kowane bayan awa 6, to musulunci ya ba shi damar ya aje wannan azumin, ya sha maganin nan a cikin watan azumin Ramadan domin ya warke. Bayan azumi ya wuce, ya biya azumin nan kuma wato babu ciyarwa a kansa. Haka matafiyi an ba shi damar ya aje azuminsa. Ko da ya fito gida yana azumi, sai ya faɗa cikin wahala ta ƙishirwa, ko wahala ta yunwa, ko wahala ta makuwa, ko ta ɗimuwa, to sai ya aje azuminsa, ya ci abinci don ya rayu. Idan azumi ya wuce, ya biya kwanakin da ya yi yana cikin wannan halin tafiya. Bayan azumin babu ciyarwa a kansa. Matar da ke haila, ita ma an ce ta aje azuminta, za ta biya na kwanakin da ta yi, kwana 3 ne, kai har zuwa kwana 15. Amma idan ya wuce kwana 15, to ko tana hailar, wannan ba haila ba ce, ta ga amma istikhara ne, saboda haka jini ne na ciwo, saboda haka za ta yi azuminta, kuma mijinta zai kusance ta, wato ta biya bayan azumi ya wuce, ta biya kwanakin da ta sha a cikin watan Ramadan. Haka matar da ke biki, jinin biki, ko da mace za ta iya azumin nan, Allah ya ce ta aje azuminta, za ta biya azumin da ta sha a cikin Ramadan, amma sallolinta Allah ya gafarta mata, Allah ya yafi mata, ba za ta biya sallah ba. Haka mutumin da ya suma kwana 3, kwana 4 a cikin watan Ramadan, to shi ma idan ya farfado, sai ya ga mu cewa yau kwanan ka kaza kana sume, saboda haka shi ma zai biya azuminsa. Idan wato ya warke daga ciwon da ya sa ya wannan sumar, zai biya wato bayan azuminsa ya riga ya wuce. Haka mahaukaci, wanda shi ma hankalin shi ya fita, shi ma fita na wucin gadi, ko shi ja ma kansa ya haukace, kamar yan shaye-shaye, ko kuma ciwo ne na larura ya same shi, to ba zai sallah ba zai azumi ba. Don haka zai biya azumin da ya yi kwanakin hauka a cikin watan Ramadan, idan ya samu sauƙi ya warke. In bai warke ba kuma, to Allah ya yafi masa. Amma waɗanda yake an yafi musu azumi na dindindin, tsoho ko tsohuwa tukub, to waɗannan an ɗauke musu wato azumi har sai sun koma ga Allah subhanahu wataala. Haka wanda yake da ciwo na larura, wanda aka ce masa laulayi ko mai kwaikwai, yanzu lafiya an jima babu lafiya, to idan ya ɗauki wannan azumin, yana da lafiya har zuwa karfe 12 na yi, azhar na yi, sai kuma rashin lafiya ya zo gadan-gadan, to shi ma ya karya azuminsa. Kada a ce sai ya kai a bashi abinci har sai lokacin da ya samu sauki zai iya yin azumin nan, sai ya biya kwanakin da ya sha a cikin watan Ramadan. Saboda haka wanda yake kamar mai ciwon ulcer ko mai ciwon kishirwa, ana ce a ciwon ulcer ciwon yunwa, to ciwon cin abinci ko ciwon kishirwa, wannan ma idan ciwon akwai magani, ana shan magani, kuma Ramadan ya shigo, to ya ci gaba da shan maganinsa har sai ya warke cikin Ramadan din nan, sannan ya ci gaba da azuminsa. Ko kuma har Ramadan ya wuce bai azumi ba saboda ana shan magani, to idan azumi ya wuce ya samu sauki, zai iya azumi. Likita ce mishi kai azumi babu komai, to wannan kuma dole ya biya wannan azumin da ya sha na daidai da kwanakin da wato bai azumi ba a cikin watan Ramadan. Sannan idan mace ta sha azumi
saboda mai ciki saboda rashin lafiyarta ba ɗan tayinta ba, ko matafiyi ya sha azumi saboda tafiyarsa, ko mara lafiya ya sha azumi saboda rashin lafiyarsa, sai azumi ya wuce har wani azumin ya zo bai biya ba, to idan azumin bana ya zo to sai ya yi azumin bana gaba ɗayansa, sannan sai ya biya azumin bara, kuma duk kwanan da ya yi azumin nan ya ciyar. Idan kwana 10 ya yi bai azumin bara waccan ba, to dole duk azumin da ya yi a wannan yinin kuma zai ciyar, wato na abinci da ake ci a wannan garin.